Yawa, ka gane abin. Kamar yadda ka ga mun kace min dai kana sha'awan harkan finafin dai. Da gaskiya ne ka yarda da hakan? Eh, gaskiya na yarda. To, ni ka san ba wai mutum ya zo ya ce ya yarda yana son harkan gaba a sashi ciki, a fara sa ka ciki an fara harkar ta fara ci gaba an fara daukaka an fara menene ka fara nuna girman kai, ka fara nuna koko a to aiki. Harka ce ho mai wahala. Abu ne wanda yana da wahala sosai. ana iya saka abin da zaka iya ganin kaman ba mai yuwa bane ba bal kuma yana yuwa dan saboda dokaka ita fa baka ji yadda malam Bahaushe yace ba yawo sai da rai ka nemo suna to dokaka haka ne sai waka sai da ranka shin kare da duk wasu abubuwan da zasu iya faruwa na aiki kare da ka dauke eh na mun ce ba to yayi babu damuwa da zai samu insha Allah na san Allah da alkhairi ne to yayi babu damuwa yanzu abin da nake so da kai ka gane ku eh kaman akwai wani film da zamu fara doka kwanan ka gane yanzu shine nake so in ma kana shirye yanzu ma za mu yi kwa daukar shi ina shirye da to yanzu ka gane wanga sabon film ne zama da zamu har daukar yene yanzu ga labarin nan daga nan zaka fara tunda dai duka ne amma in ka fara karanta nan in ka karanta daga baya sai mu har daukar ka gane yanzu dan fara karanta zan shiga in kinsa kawai sai mu ci ka gane ko okay ba da to yayi kyau yawwa abdul ka karanta ko a karanta ka fanci komi da komi da na ko ka fanci komi to ya ba da mu insha Allah abdul yan sai daukaka sai dauka abdul ina mai tabbatar maka zaka daukaka zaka shahara indai har zaka bi ni saurata insha Allah ka gane ko Allah bari dai kai dai bari a fara aiki bari ga maka kai ba ka ga wai sani dan jan dai kai ba nan wurin ai ka san cikin aiki ne daukaka akwai wani lokaci da muka tai daukan film cikin dajin sahara can cikin dajin agadir muka dau ba ka san wannan dutsen da ake ce ma ba mun ba gaza dogon dutsen nan na Niger to da mun ka tai saman shi mun ka hawo da sani danja sau uku ana sako shi a maida shi a sako shi a maida shi a sako shi daukaka sai an jajirce shine yasa baka ji kwanan baya wani lokaci an ci kawashi ta kalle ba to can ne ya sako shi na karshen kawar da kalle tana kalle mun kamar magani yawan ne yanzu ga hinin duk inda aka kira sani danja duniya an san shi duk inda ya shiga an san shi kinan ka kai ma haka ne kinan daukaka sai an jure ka gane ko to yayi kyau tashi mu je kamar yadda ka karanta abin ka gani a rubuce haba abdul kai ma bai kamata ba kana ganin rike min koda wannan din ne mana kai ma ana darakta guda wannan jikkan ma kai kamata ka rinka dauka ya kamata rage ma ko ka siya ka gane ko okay kamar yadda muka ce za a fara daukan gashi dai nan ga kana gani ko ba sani kaga gashi ne haka ce ɗan Niger bayan juyin mulki sun nuna goyon bayansu ga mai girma cani sun yi farin ciki da wannan juyin mulkin da ya yi har suka yi mutum-mutumin shi suka kawo wurin da ake tsaye ana zanga-zanga da shakar ke rubuce ko abdul aka ce to yanzu abdul zai je zai samu wannan mutum-mutumin na cani zai yi mai sara uku da gatari ka gane ko yanzu kai abdul zaka je zaka samu wannan mutum-mutumin na cani zaka mai sara uku ka gane ko idan ka mai sara uku aka ce mutane za su danyo do za su samu abdul za su dan fara duka ka gane ko ne yanzu su waɗanda za su duka na sun kawo deja mun yi magana an gaya musu ka gane ko an ce musu kawai minti 15 ne kenan iya minti 15 ya duka da su iya minti 15 kenan kai duk yadda zaka yi kai kuma dan Allah na uga dan Allah ka kai da su wuce minti 15 suna duka dan ban san su jin mabul dan Allah ka gane bana bar su wuce ka gane ku bana bar su wuce kenan bayan sun yi dukan shi na minti 15 an ka ce akwai matsalan guda ne akwai sojawa da ke gari to su ne ban samu na yi magana ba da su ban gaya musu ba kenan kaga za su iya in sai haka ka fara sara za a samu wanda zai iya ci shi halbobin daga yanzu abin da muke so da Allah ka gane ko yanzu da Allah in ya halbo ka yi kokari dai ka samu ka same kawai ka same kawai da Allah ka kabari halbin nan ya same ka ka bata mana aiki dan Allah abin in aka kashe ka fimkin ya baci ka gane ko da Allah ka kabari su kashe ka ka gane ko jiya da zaka yi da an halbo ka samu ka same dan Allah aha haba abdul ana maganar nan kana ya zaka ce min ba zaka iya ba abdul haba dan Allah ka fada Allah to kana jira su ba abdul lokaka zaka yi wa zaka shahara ana shahara ga banza ne gaskiya ba zan yi ba
haba haba abdul haba abdul abdul ya diba ga wanda suka shahara za su minti 15 sun yawa mun yo minti 15 kacal duka minti 15 menana ha ba sai awa guda ana duka na ba in zan shahara tabbas in zaka shahara menene bazan yabo kuma bazan yabo gaskiya ni haba da Allah sani sani da Allah bazan yabo kai haka nan mana wallahi haka nan kai bari in ga maka abdul adam zango da ya gani ko da ya shahara ko wata rana ta lamce cike da kaya ta yi loading masara da mi daga Benin nan wurin aka ce shi kurda gargashin ta haka ne ya kurda gargashin ta duk nan da ka biyo ta wuce shi yanzu ina yake ba ya daukaka ba ya daukaka ha abdul duk mutuwa ce abdul duk mutuwa za mu yi a canja wannan abun yayi min yawa hali ba abdul ka gane in baka iya kawai abdul kawai ba ni kai da Allah abdul shi ba ya to kawai abdul ba ni wuri da Allah abdul ka bani wuri da Allah abdul ya bada banza wallahi abdul ya bada banza ka gane kun bai sa daukaka dama na san da ba zai iya shi ba ka gane dama abin da na so dama ba wani abu bane ba ka san ya matsa mini ne yana matsa min ko da yashi tun yake so in sa shi to dai in rabu da shi ne ka gane ni san mana nake in musguna mai ka gane da na so ya je yi wannan ne ya ci kashin banza wallahi kamar shi ci kashin banza wallahi ya ci kashin banza wallahi in ma ka samu an kalbe shi bai zan bake ne shikenan kawai ya tayi mutu ma ina ruwan mutane ya ba mutu a huta amma yanzu ka gane ko tunda dai ni na hado ki kudirin kawai sai na cuta ma abdul ne ka gane yanzu dan Allah ka dan samu ku bashi ina bashi kai ka ba ba ka bashi ci ka bani hankuri ka gane ka ci ka bani hankuri na hakuri kuma san zan yi ce kawai ba ka ka yanzu na hakuri ko shi ya ci gaba da aiki ka gane ku to ya ba da mu ka gane ya yake amma abdul ya kwarsa wa ya ji kun sa sa wa ke gane ko fa ita wa harakar fim da kike gani da wani misali ne ne harakar fim wai mutun ya zo ya shiga fim ya daukaka ba wani harakar aljananta bace ba wani abu bane mai wahala mai da hankali ne kawai da sa niyya da san abin kuma cikin kai kin gane ko in dai har ya zama to kin sa abin ga kanki kin kuma sa abin a zuciyarki to tabbas zaki shahara zaki daukaka kamar irin yadda kike gani yan mata na cikin Hollywood sun daukaka sun yi suna zaki ga kamar irin su wannan Zainab Indomie zaki ga kamar su Fatiwa Sha Jamila na Gudu zaki ga su Momi Gombe ki hamma da nan nan gani jar kina ganin Rakiya Musa Fushi zaki daukaka zaki iya shahara hakki su daukaka kawai dai abinda ake so ciki menene in ki zo na aiki yadda director ya ce ki aiki bai da wahala duk abinda kiji director ya ce ki to ba wai wani mai wahala bane ki yi shi kawai kin gane ku tunda su ma da kin kaga sun tahi sun ci gaba sun kai wani wuri su ma sai da suka bi haka sai da suka wahala an yi da an yi jan aiki an yi wahala tukuru ta da su an wahala tukuru yanzu ki dauki misalin Rakiya Musa Fushi wannan shirin nata na kwari da ta fara Aisha Humaira ba cikin shi ne ta fara hitowa ba to ni director fim ke lokacin da muka dauke ta nan ga da aka dauke ta aiki matakan ba ta iya komai ba babu komai cikin kanta da aka zo aka bata abun hakin ne makarkata take tara wai misali ne sai da dai kusan sai da dai wata uku bisa kan tin guda bisa sai da muka wata uku ana dauka bai ba ta rike komai ba cikin kanta to amma yanzu ha da ke ta dauka kayan ka gaya mata ta iya shi idan kin ga kina son ki daukaka haka ne abinda duk director yace ki abinda director yake so ki mai koma menene kin gane ko ba za a samu matsala ba ke tabbata ko to ya yi kyau babu damuwa yanzu daukan mu za mu hare ta fari da yanzu gashi shi ne kin gane ko yanzu an ka ce Fatima za ta zo kin gane da ita da director a cikin daki kin gani gashi na haka aka rubuta ko Fatima da director a cikin daki gashi nan kin gani a rubuce ne yake kin gane ko za a kashe fitila kina a duhu za yi kin gane za a kashe fitila director zai shiga cikin daki Fatima za ta bi shi a kushe Fatima za ta shiga cikin daki ne domin duba inda director ya boye ha ki kwantar da hankalin ki ba wani abu bane ba aiki ne kawai haka ne kenan kin gani idan ki duba ta gani yawa na an kasa Fatima ta shiga ta lalaba ta ji director yawa an ka ce akwai runguma nan za ta runguma director Fatima za ta runguma director to yanzu ta runguma director idan ta runguma director to nan ga wai kuma ko ta ture shi ta kada shi ne an ka ce komi dan dai gashi nan duba karanta mun da kyau yawa ta ture shi ne an kasa ai ko
ya fadi kasa to cikin ɗakin ka ture shi ya fadi kasa yau gwa saman kafi ba ki gani gashi nan ah ki kwantar da hankalin ki naga kamar ana ga ya miki bayani kina wani zabura kamar biki da director bane gobe ha ba mai da wani zaki shiga ba da director ne abinda an rubuce ne bayan hakan kin ga rubuta wani abu to menene kuma ha dibada ka ta in abun bai kwantar da miki hankali ba in miki gamsu da aikin ba aikin bai miki ba kawai ga hanya su ma har da suka shahara suka menene sai da suka sa abin a ransu duk wani abun da an kace su yi suke yi to idan ke san shahara kika so ga hanyar ki shiga daki in kuma biki shirya ba ga hanya nan ke take ke fitar gidana ga hanya nan ta shiga hanyar ki dan biki shirya ba babu damuwa ko to shiga daki kaga gari tashi shiga mana tashi ah dakata director ne yake ce zai fara shiga daki director ne zai fara shiga daki kene yanzu kirki screen play ki karanta da kyau da kyau zan shiga idan na shiga zan kashe fitila ke kuma zaki biyo ne minti 1 zaki samu rige har da biro in kin ga wurin gyara kake canza komai ba ki karanta kawai yawa ina daki ya kin kofsa na shiga daki na ce miki minti dai ki bini na yi kusan awa guda cikin daki kina zaure ha gaskiya wannan gaskiya bai mu gaskiya ba sai iya ba haba Fatima haba Fatima nan fa kin nuna cewa aikin gaba ya da wahala ko mun ne zaki iya ha abu ne da ban tsoro wani irin ban tsoro aiki kuma gaskiya ne shiga daki kenan bi ke daga ni ba ko san ta haka ne ba to zan can menene kawai yanzu ba zai iya ba sai dai daga baya ina yi tunani in ya tuna su kuma zai iya mutu a kawai ke ce kawai ke da darakta ba kenan kawai ke da an ce miki kawai ke ɗauke kamar ke ɗauki darakta kamar ke mai darakta da iska ke yin darakta da iska kin kai da darakta ko ko na ce a shiga ɗaki a kashe fitila ga shi iskan ci kawai ba zan iya ba. In ba haka ne kike son ki ɗaukaka ki shahara? Ha? To wallahi tallahi ba wai ba. In dai a haka ne wallahi ba ki shahara. Kenan in da har zamanto ba ki iya ba na ku. Kawai hawa ke ma Fatima. Wallahi ke ba da ni wallahi. Ke ba da ni wallahi. Amana ku sai da wani je na tambayo gidanku aka bana. Ya za a yi ma in zo in ce wani abu da ke wanda bai kamata ba. A ce ki shiga ɗaki a kashe fitila kuma ki ce wai menene. Wayan da ba aka shaidu na inda da kishiya a kawai Fatima tashi ta yi tashi ta yi na kira ki daga baya tashi ta yi mana na kira ki daga baya haba mala haba mala dama na san adina ya ka kira yari a zo wuri ɗaukar fim ka ga ta zo maka da wani buzugu buguzu yajin hijabi to islamiyya ne za ta a ce ki zo wurin ɗaukar fim ki to da ƙata hijabi sai ka ce wani za ta na islamiyya wanda ne ga haka nan san da sanin kawai zakwa za ta yi ta buga wa mutane ruwa amma ba komai kawai ka gane ina haka kawai irin yankin abin ga kin na ga hanyar ma sun ma ya ba da wallahi kawai ba da mu wallahi ka gane ko Abdul Sani ya same ni ya bani hankuri dangane da koranka da ni daga cikin harkar nan ka gane ko raina ya ɓaci ne matuka ganin da cewa na baka aiki Abdul kaka sai ka gane ko Abdul to yanzu ka gane yanzu ina fatan dai ba za ka sake ba insha Allah ka gane ko to yanzu daukar mu ta gaba Abdul duk cikin shirin mu ke ka gane ko Abdul yanzu daukar mu ta gaba gashi kana gani ko aka ce director zai sa Abdul ya sha bidon ruwa biyar ka gane ko na isko su ne suna gardama bisa kan wai shin mutum yana iya shan ruwa bidon ruwa biyar ko ba zai iya ba to ka san mu a matsayin mu na directoci aikin mu shine mu shiga mu ga abubuwan da mutane ya dan shige musu cikin juna
wanda basu dan fahimta ba ko ko basu mi ko suke ettantama ko suke jayayya bisa kanshi sai mu kuma mu zo mu nuna musu cewa da yana yiwa ko kuma in suke tsaran kamar bayyiya nuna musu abu ne mai yiwa ka gane ko kenan yanzu Abdul abin da nake so da kai Abdul ka gane ko Abdul zamu je zamu samu mai shaida ruwa Abdul zaka sha bidon ruwa biyar ka gane ko bidon ruwa biyar eh bidon ruwa biyar menene Abdul zaka sha kawai zamu duba ne za a samu ko da uku ka sha haka ka gane bikin sai mu wace su kasa in muka wace su kasa Abdul ka gane ko sai mu nuna kasa cewa da eh mutane su duba Abdul ya sha bidon ruwa biyar kenan mutun yana iya shan ruwa bidon ruwa biyar ka gane ko Abdul abin da nake so da ka Abdul dan Allah ka kabata mu aiki wallahi wannan aikin yana iya zama sanadiyar daukakan ka Abdul ka gane ko to yayi kyau ba damuwa ka gane ko Abdul yayi mu je kawai I'm going to go to the house. Dan piyata biya an san da mutun na iya sha abinda wai mutane ke tantama ne wani bai gardama cewa ana iya shan dan piyata biya amma kaga bidon ruwa biyar dole na ma mutun yayi gardama diskan wannan ya gaskiya ba zan iya ba baka ga wasu da an kai gardama bisa kan kilga sakon hatsi ba baka ga sun kilga shi ba ha ya ba zan iya ba to dibada ka ta Abdul ka gane ko wannan shine na karshe zan maka uzuri yanzu ka gane ko zan maka uzuri yanzu amma wallahi nan daga ba Abdul in kana mun wannan wallahi Abdul kai raba kiyaya zamu ka gane ko ka gane ko to ai ba damu yanzu mu je kawai haba Abdul amma Abdul wallahi ka bada ni wallahi ban ji kin gane ko Fatima yanzu kawai tunda dai kin ga wancan role na baki kin nuna baki yawa yanzu abinda zamu yi kin gane ko daukaka fa na ga ya miki sai an wahala kin gane ko yanzu abinda nake so da ke zamu samu wata dabba mai irin dabba ce za a samu kare haka ko jaki haka a ce irin Fatima Kirungu mai shaka ki sun bace shi ba ki ganin kamar irin yadda turawa ke yin nan sai ki dan rungumi jaki haka dan rungumi a dan nuna Fatima ta rungumi jaki irin kin nuna ma jaki soyayya amma irin ke jaki ne kawai ke baki ma soyayya da mutane ke gane ke Fatima amma za a nuna ke baki soyayya da mutane ba ki san mutane ke da cikai ne kawai kike soyayya I'm going to go to the house. Ba za ki iya ba to kawai Fatima ki kama hanyar kin kama ta wani gaskiya Fatima haba ko da amma tantance dai na rasu a ce wallahi ta sun bace jakin nan kawai in dora ta social media wallahi ai tunda ta kiya min wancan wurin ai dole sai na samu wani ta asa na sa tayi wallahi ba anya ba ba sa ta zan sa ta ba wallahi kawai sai ba to ta kawai